to da abin da fahimta ba zan ce ku za ku fahimta ba kowa bane zai iya fahimta. Ma'ana dai ku sani duk abin da nake zuwa Abuja in yi, ko na canza mota ko na yi wani abu ko na yi, wallahi da kuɗi na nake. Tunda aka hau gwamnatin nan ba a neme ni ba, na ma nemi kokarin in shiga in ba da shawarwari. Akwai shawarwari da ya kamata in bayar waɗanda za su iya taimakon tafiyar nan da aka fara ta gwamnati, to an ban samu dama na shiga ba. Dan da na shiga za ku ci, amma fa lafiya lau. Ko yau aka yi wani abu na waka za a ji ne waka, duk da yau an yanke hukunci dan mu kuma muna sa ran haka, alhamdulillah. Tinubu ya zama halattaccen shugaba bisa hukuncin da kotun kula ta yanke, muna ma Allah godiya. Amma ku sani yadda kuke cewa kuna jin shiru, to shiru ne. Idan kuma aka yi wani abu daga baya za ku ji ni. Ina ƙara gaya muku, ina alfahari da ku, musamman wayannan iyaye ko yayye ko kuma abokan aiki nawa, sai kuma waɗannan wanda ake cima manya-manyan mutane gat kenan.